Mafi da gimbiya sanyin idaniya ya baki zuciya ke ce sarauniya. Mafi da gimbiya sanyin idaniya ya baki zuciya ke ce sarauniya. Kare da kin san min rabin jiki zace na kullum bai wuce naki cikin zuci can na saka ki kace kadai ni na baiwa mulki rike nake kallo da idanu a raina sai in ji sanki ya dadu a zuciya hoton ki ya zanu ba mai sanki kamar ni na gano ubangiji ne ni ya bani ke rayuwa ta zama sai da ke gare ki ni banda wani koke cikin garin nan ai ba yake matana da ke mun rike kauna za mu gari ba tare da juna tunda mun rike so da amana zuciya ta sai da ke za ta zauna. Mai daddaɗin suna mai kyakkyawan hali kuma yan mata rata na kira ki da yar gata. Ke kaɗai nake so ta gaskiya gare ni kin san min sarauniya kina da kyau tamkar a Indiya kin tafiya wane wa ainiya. Lawis ce ke kin wuce ni kin yi wa duk wasu mata kwartini fitar ki ta zan min abin gani dare da rana har da mayini. Mufida ke ce halinki shine yasa ni na soki kyanki shine yasa na rike ki tarbiyyar ki yana na rasa ki buri na yanzu in saki a ɗaki ke kaɗai na zaɓa a kudari ba ta fushi da ni zuciya fari ta fuska fata har da madiri an ci dogo daidai matsakaici da kin fito duk mata skauci da kin fito duk mata skauci. Ki zama ta farko ke ce yake so kiranki yake ki taso a bar so. Sai da so ake shakuwa kauna take daɗa karuwa ni na fi so ku yi jituwa ku da muke juna yan uwa ke kadai ce mufida yake waso ya mufida. Ashe so yana da daɗi farin ciki ga nishaɗi idan ka samu mai son ka inda da rai da rabo ashe ka kyala mutum masu kushe a kwana a tashi ake nasara farin ciki zai zo kai haƙuri. Mr. Ola yana ruwa samarin shawo masu a cuci maci amana yan sa ido